kai ka karbo mun daushe fa kai sauri mana kuma ah ina ga ya maka kuma kana tafi a hankali ka karbo mai kyau da Allah ya baka mai lau mai kyau da Allah haba billahi lazim ni fa abin nan ba dadin ta nake ji ba babo wai maka zanyi ya faru ne haba haka ake yi gashi motar mutun jiya dare motoci suka shiga guda uku da a ce yanzu da a ce mun fita da yanzu mun share guda biyu ma a ciki wallahi ko mun share ko mun kade da lalle wani shara yau ne ake sharan sakan gida ma yau shi akai bane ta nanu ko kan gida ba sai hankali ya kwanta ba zai wata sharan da in kai ma ba wanda zai gani wallahi ha gashi abun ya tashi daga import service kuma ya zo kan nafi abun ma dan samari ke ta ba gashi mu ɗan dokon ma gaba ɗaya ba jin dadin ta mutu to ai kai baka gane ba sai ka dibo wani ɗan nafi wani ɗan nafi ba wannan gwamna ba haka yace ba kun ji labarin ku sai ku zo ku ce gwamna ya faɗi kaza zaka saurare ni gwamna ya ce sai yayi meeting in yayi meeting da eldodi tukunna ya tara meeting ya gama shawaran sa sannan zai yanke hukunci amma bai yanke hukunci ba zuwa yanzu ya ce a saurara kuma ya kira manyan ina bai su magana ba amma sai ku je ku dubo wani kwaban ku ne da mutane amma yanzu in aka yi meeting din hanawa za a yi ko ba hanawa za a yi na gab zai aiki a ciki anguwa ne ba kan kwalta ba mashi bare mutan babban kwalta ba me maraban dan bai da fada ne naushi mana